ma a fuska ya nuna. Na zo na ba ku labari kan soyayya da Salmana, ni ne na ku yaran nan mai girmama har baba, wato Abdulrahman Dahiru dan Kubodu. Duk da kwana kasancewa wasu kusun sane dan inu, waka nake fato ba wai na kware bane ba. Madda kwana kasancewa mai sauraro ka kosa, kaje labari na akan soyayya ta da Salmana. Yanzu labari zai fara kan soyayya ta da Salmana. Ni dai abu na Salmata ta wuce matan duniya, tana suna ina sunta mun rayu a cikin kauna. An ce shi so idan ya baci a ko'ina ya kan nuna, halin yanan akwai kirki hali na ta ga biyayya. Idan Salma za ta yi kwatance ni ne take ta nunawa, idan dai ta fara hange ni ne take ta hangowa. Idan Salma ta fito a gona kaɗai take zowa, hakan ya sa sunan mu ya canza gun mutane na. Ranar ba za ni manta mun je gurin ta taɗi, ta ce masoyi samin zobe a hannayena, kamar yadda ta bukata ba na su faci ransa. An ba ta shawara ta ne ba ta ji zancin kawaye.